Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Dr. Hashim Suleiman Gungurawa, mai girma mai masaukin baƙi wanda yake wakiltar liman Bello Tofa, Deputy Speaker, Honorable Bello Mutubutu, mai girma zaɓaɓɓen chairman na ƙaramar hukumar neman gado da Sani Tofa, ya gaji arziki, mai girma jagora ƙaramar hukumar neman gado Ahmadu Sale, mai girma zaɓaɓɓen chairman maƙoci maƙoƙashi na matasa Tofa sabuwa, da girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Rimin Gado, da girma shugaban jam'iyya na Tofa, mai girma mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, masu girma sakatarori na wannan lokal government ɗin guda biyu na mulki, shugabannin jam'iyya na lokal government gaba ɗaya, shugabannin jam'iyya na mazaɓu Tofa da Rimin Gado, women leader na wayannan lokal government ɗin guda biyu, shugabanni na dattijai na wannan ƙaramar hukuma, kansiloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu wannan lokal government ɗin gaba ɗaya, waɗanda suka zo maza da mata matasa, musamman matasa maɗauka sanda masu aiki na musamman, jami'an tsaro na sarari da na ɓoye, 'yan social media, shugabanni daban-daban, da daraktan mulki na ofis ɗinmu na siyasa, shugabanni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. NNPP sabuwar Najeriya, NNPP sabuwar Najeriya, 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 Kano, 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 wani abban, wani abban, wani abban, Tofa da Rimin Gado, Tofa da Rimin Gado, Rimin Gado, Tofa da wakin Tofa, Rimin Gado, Tofa da wakin Tofa, Rimin Gado fa, Rimin Gado fa, Tofa fa, to jama'a assalamu alaikum. Wannan rana ce rana ta farin ciki a gurin tun daga kan wanda muka zo wakilta mai girma zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, da ubanmu ko kakanmu madugun da riga kwankwasiya na duniya alshad injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Wannan rana ce ta muka zo mu taya ku murna. Laya ta yi kirfi. Taya murna shi ne. Wannan rana zaɓen ɗan majalisa ya tanadi karaki na arziki. Zai ba da motoci a wannan wuri guda biyu. Zai ba da babura guda 40. Zai ba da injinan malakaɗe guda 37, zai ba da kekunan ɗinki 32, da kuma kaya na asibitoci
wanda za a kai don tallafa wa marasa lafiya a wannan asibitocin da kuma kayayyaki na makarantu mazaɓu guda 5 da aka wani, sannan da zunzurutun kuɗi da maza da mata za su amfana naira miliyan 16. Shi isa siyasa take da amfani a ƙasa domin inda an motsa sai wani ya ci. Wannan da gwamna ya ce mu isar da saƙonsa na godiya ga zaɓen na majalisa da su wa'idin ciyamomi koli wannan ƙaramin hukumomi da kuma a gode muku kamar yadda muka zo nan neman ƙuri'arku kashi-kashi kuma muka ce da yadda Allah ba za ku bai mai girma gwamna kunya ba za ku zaɓe shi kuma kun zaɓe shi tun daga saman haƙarsa. Wannan Allah ya wadata ku da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da natabbu. Ni mun ga da sabuwa to ba ma sabuwa. Sannan ga sabon deputy speaker. Gwamna ya ce a gode muku da waɗannan kabitin arziki da waɗanda aka tallafawa waɗanda kuma ba su samu ba su kai waɗanda suka samu murna. Kuna sanar da cewa mai girma gwamna ina ba da tallafi ga mata waɗanda ake baiwa 50,000 a wata. Kuna sanar da cewa mai girma gwamna yana biyan albashi a kan lokaci ga fansho na matattu da gratuity wanda ake biya sai dai mutum yana zaune yanzu kuɗi sai yi ga akawun ɗinsa. Babu yanka, babu kankara, sannan ga aikace-aikace na alkhairi da ake yin sa a jiha birni da ƙauye. Wani abun alfahari ne a gurin abun ƙara zage dan tsaye. Nan dama ɗan yi gado da tofa da dawakin tofa sun wanke hannunsu. Muna fata wayannan makota namu za su kalli wayannan 'yan fashi da makami na ƙuri'a, sannan masu wawuran kuɗin al'umma kamar kuɗin babansu kuma babansu ma wanda ta haifa su kaɗai. Za su koro su daga inda suke a saka shugabanni tun daga sanata, rep, majalisu na jihohi da na wakilai a yankin Kano ta Arewa a ce babu shauran shigantakar da za ta faruwa NNPP ta ci zaɓe 2027. Injiniyan da Tarabi Musa Kwakwata ya zama shugaban ƙasar Najeriya, sannan injiniyan Abubakar Yusuf ya zo ya ci gaba da maimaita don hasa gari da aikata alkhairi a jihar Kano da kewaye. Wayannan mutane wayanda suka amfana da wannan kaya ko za su amfana da wannan kaya wani musu fatan alkhairi. Muna so su bi da wannan kaya ta hanyar da ya dace. Domin mun an baka ka je don kai ɗinki ko kai halkaɗe ko kuma babur ɗin kai taimake ka, kar a je a bi da shi ta inda bai dace ba. Mata da za su amfana da gudunmawar waɗannan zunzurutun kuɗi da maza naira miliyan 16, idan an ba ku don sana'a a rika bibiya a ga me ake yi. Mun zo kamfen neman gado 2011. A neman gado an ba mu awaki wanda lokacin kero farko mai girma gwamna ya raba tallafi mata suka amfana. Na san kuwa don kwarewa wajen yadda za a biya kuɗi su zama naira 10 su zama naira 10. Wannan agoba an ba mu awaki hukuncin wannan abu, shi yasa nake waɗanda za mu sani wajen shekara 20 ko 30 su ma su koyi da irin waɗannan matan. Randa aka dawo kamfen, deputy speaker in ya zo ya ce ku zaɓi jam'iyyar NNPP a ce ranka ya daɗe ba za ka taɓa sai da wannan
ko wannan mai shanu ko kuma a'a wannan kaji ne wanda ka ba mu jarin da muke juyawa har muka samu wa'annan abu. Muna muku fatan alheri inda aka tafi lafiya Allah ya kai kowa gida lafiya. Na gode, salamu alaikum. Kwankwasiya! Amana! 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 Amana!